To masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci wanda za mu fara koyar da ku yadda ake haɗa logo, professional logo design a wayar ku ta salula. To farko dai abin da ake buƙata ku samu data da kuma browser mai kyau kamar Chrome kenan misali. To yanzu ga Chrome ɗina nan a ƙasa gefen dama na shige ta. Idan na shiga zan danna ga website ɗin da zan shiga shine za ku danna canva.com to gashi nan ma ya fito sai in danna enter sai in jira ya gama buɗewa. Gashi nan yana buɗewa kun ga ya buɗe shaf. So kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ko kuma ku yi tambaya a ƙarƙashi za ku iya bada comment naku ko kuma wata tambaya domin a ba ku amsa. Idan ya gama buɗewa za ku gani ga abubuwan nan sun jeru za ka gani. Akwai na ɗaya mobile video, na biyu kuma logo. So za mu yi choosing akan logo ɗin. Inda shi muke koyarwa yanzu za mu shiga logo. So zai buɗe. Idan ya gama buɗewa sai ku yi choosing. Zai kawo muku sample na logo kala da kala. Idan kana so duk wanda ya maka za ka yi choosing ɗin shi akwai wanda za ka gani for free yanzu kamar wannan kaga na book teach ɗin nan za ka ga for free. In ka ga dama za ka yi creating ɗin shi in abun nan ɗinka ya shafi na littafi ne sai ka ɗan canza sunan za ka iya editing ɗin sunan. Amma for now bari mu creating sabo da za ka gyara sabo naka sai ka shiga wannan create blank. Gashi nan na shiga. To yanzu farko abin da zai fara zuwa maka kamfaninka ko kuma wani abin da kake so ka design ko page naka so sai ka fara sanin me ya taken shi kuma me wani symbol ne yake amfani da shi. To kamar ni zan ga abin da ina so zan haɗa kamar jarida ne na kogin labarai. To misali zan iya shiga kogin labarai to me yake da dangantaka da labarai? To in sa alƙalami ne ko kuma in sa microphone. To bari in sa microphone sai in shiga nan ga template ga element sai in shiga element. To idan ka shiga element za ka bari ya buɗe. A nan ne za ka yi searching duk wani abun da kake so wanda ke da dangantaka da logon da kake so ka creating. Idan kuma nan ba ka same shi ba za ka iya sauka ka je Google ka yi downloading ɗin picture ɗin. Yanzu misali in kana da abun da kake so wanda ya shafi zaki ne hoto ka za ka iya ɗauka. Idan nan hoton zakin za su iya ba ka shi a nan ɗin amma akwai wanda za ka ga hoton ƙila is not for free dole nan sai ka saya. To amma za ka iya ɗauko wa a can Google ka yi downloading ɗin shi sai ka zo nan sai ka yi ga idan ka wuce element ɗin nan ga upload nan sai ka uploading ɗin shi nan ma za ka editing. So for now dai bari mu creating a nan gurin za mu yi searching mic sai mu danna mic. Ga ta nan ta ma fito mic. Na danna mic kenan ko baka iya sa microphone ba ka iya sa mic ɗin zai iya bayyana. So sai ka ɗan jira saboda yanayin network. Sai ka jira ya gama buɗewa. To network ya ɗan bani matsala amma dai yanzu ya dawo. To har yanzu dai a dai ƙara haƙuri saboda yanayin network ɗin. Za mu jira idan buɗewa sai mu creating nashi. Yauwa to for now ka ga yanzu gashi nan ya buɗe microphone to zan iya choosing wannan kamar ita nake ganin za ta fiye man ga ta nan na yi choosing nata ga microphone na ta fito a haka. To sai in ɗan rage mata girma misali sai in dawo da shi a haka. To idan na dawo da shi a haka misali. Haka yanzu ƙila jarida tana nuni ne akan abun nan kaga duk inda ka ga wannan dai za ka ga kamar freedom ne ko ƴanci ko wani abu. So yadda zan ƙara suna idan danna wancan alaman ga text nan gurin banda element ɗin sai in yi choosing text. Gashi nan na yi choosing text
So in kai choosing text ɗin zai baka guda biyu. Zai baka kusan guda uku, akwai babba, akwai mai bi mashi, akwai kuma ɗan ƙarami. To na farkon shine za ka yi choosing wanda shine babban sunan shi abin, sai na ƙasa mai bi mashi shine taken shi ɗin. Alal misali yanzu kamar yanzu mun samu symbol ɗin na shi logon. To na farko abin da za mu fara yi, za mu shiga mu rubuta sunan shi ɗin, wanda za mu fara da babban baƙi shine na farkon nan kenan. Gashi nan add heading. So za mu shige shi, zai buɗe mana zai kai mu. Yawwa to ka gani, sai mu danna nan sai mu editing, za mu cire wannan. Misali sunan jaridar mu ce muryar talaka, ko kuma bashi to bashi muryar talaka. Ka gani? Yanzu ga logon ka nan yana ta ƙaruwa, sai ka gyara shi. So after that, zaka in ka so zaka iya da rage mai girma. Gashi nan in kana ganin girman yayi ya wannan, zaka ɗan iya rage mai girma haka. In kuma ka ga dama zaka iya rage ka kwantar da shi ko ka tayar da shi a tsaye a ta nan kenan. Misali gashi nan na choosing wani, ga yadda ya bada. In kuma ina son kamar wannan, shi ma ga yadda ya bada. So yanzu dai bari mu bashi haka, sai taken, sai mu choosing taken kamar da kuke gani sai ya shiga wannan plus ɗin. Gashi nan. To kamar da kuke gani sai muyi adding subheading na biyun nan, bayan mun choosing wancan abu ba sai mu tsaya nan a matsayin na biyu. To sai mu taken ita jaridar kenan misali, sai ka danna. Misali mun ce muryar talaka, sai mu rubuta, mu rubuta 'yancin al'umma. 'Yancin al'umma. To gashi nan. To kaga yanzu mun rubuta 'yancin al'umma. So amma bai kamata bari in karkatar da shi abubuwa kamar haka. Na ɗan karkatar da shi kamar haka. Gashi nan. Zan bashi haka sai in ɗan rage size ɗin, saboda size ɗin zai yi yawa, ya ɗan koma ɗan kaɗan yadda ba zai computing da wancan ba. Yawwa to kamar yanzu ka gani ya koma 'yancin al'umma nan ta farko ya kamata ya zama babban baƙi ne. Yawwa na maida shi babban baƙi. To gashi nan. Yani yadda abin ya koma. So wannan ma idan kana so za ka iya canza kalan bayan, za ka iya maida shi ja ko wani abu makamancin haka ta nan. Za ka iya gyara shi. In ka ga dama ka bar shi ja ɗin, ka ga dama ka maida shi baƙi, sai ka je can wannan suma ɗin sai ka rage su da yadda ka ga dama. To yanzu misali mun bashi haka, sai waɗannan. Shi ma nan za ka yi ga dama ka canza mai kala. To kamar yanzu dai gashi nan. In ka ga dama kam za ka iya canza ma wannan kala misali, ya dawo fari. Misali yanzu ya dawo fari. Ya dawo fari. Da ya dawo fari. Amma za mu iya dawo da shi ya dawo ko shuɗi ko wani makamancin haka.
gashi nan. To yanzu ka gama successfully, yanzu ka haɗa logon ka sai kawai ka danna nan a saman ka na hannun ka na dama can kan corner gashi nan download. Sai ka danna download. So gashi nan zai nuna maka download. To kana danna nan download shikenan. Ya riga yayi downloading zai sauka akan wayarka. To wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka iya create logo ba tare da ka sha wahala ba, kuma professional logo da yawa wanda zaka iya haɗawa a wayarka na ta nan ba tare da ka sha wata wahala ba. Kana ta bibiyar wasu su haɗa maka logo ko wani makamancin haka. Kai ma anan zaka iya riƙewa domin ka samu sana'ar yi da zaka ringa haɗawa. Mun gode. Idan wannan shine karan zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun wasu shirye-shiryen namu wanda suke zuwa da kuma hanyoyin da zamu koyar da ku wanda za ku dogara da kanku. Misali ma ta hakokin sadarwa na zamani. Mun gode sosai.